To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A takaice kada ku shafa kada ku manta, sunana Nura Adam Obi aka Alibaba aka Dan Allo aka Mahadi mai dogon zamani a fim din mana a duniya. A takaice ba tare da bata lokaci ba, da wannan nake so in shaida ma yan uwa da abokan arziki zuwa ga masoyana. In Allah ya so yarda ranar Lahadi da misalin karfe 10 na safe zan kawo muku shahararriyar waƙa ta mai taken Janumuji. Insha Allah mutane suna cewa wasu na rawa, wasu ce ban iya rawa ba, wasu ce kaza, wasu ce ya aka yi wa Dan Allo yake play role na daba kuma an ce ya iya rawa. To wannan waƙar za ta sanar muku na iya ko ban iya ba, da yake ma ba wai na iya ba, ina koya ne. Saboda haka waƙa ne za ta zama a gare ku a mazaunin Happy Ramadan insha Allah da misalin karfe 10 na safe a channel ɗin mai suna Alibaba TV 1. Alibaba TV 1. Ina godiya masoya, sai mun haɗu.